An kashe 'yan sandan Najeriya 6 a jihar Delta. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe a danna like sannan a yi comment. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da kashe wasu jami'an ta 6 a jihar Delta. A watan Janairu ne 'yan bindiga suka sace wasu 'yan sanda 3 da ke kan aiki lokacin da aka kira su wani waje da ake hatsaniya a Horo cikin ƙaramar hukumar Ugele ta Arewa. Jami'an 3 na cikin tawagar 'yan sanda 6 da aka kai wajen duba ababen hawa a Ugele kan titin Patani. Makonni kaɗan aka sake kai wasu 'yan sandan domin ceto abokan aikinsu da aka sace. Yayin wannan aikin ne aka yi wa 'yan sandan ƙofar rago aka kashe su a wajen dajin Ohoro da ke ƙaramar hukumar Ugele. Cikin sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, kakakin 'yan sandar jihar Muyiwa Adejobi ya ce an gano gawarwakin jami'an 6 da aka kashe, ana kuma cikin ci gaba da neman wasu jami'an 6 na daban. An gano gawarwakin waɗannan jami'an ne lokacin da ake binciken haɗin gwiwa tsakanin 'yan sandan da sauran jami'an tsaron, in ji Adejobi. Rundunar mu ta mayar da hankali wajen neman sauran jami'an mu 6. A gefe guda kuma mun tuntuɓi duka iyalansu kan wannan batu. Waɗanda suka mutu sun haɗa da Sufeto Abe Olubunmi da ya fara aiki 1 ga watan Agusta 2003, Sefto Friday Irore 1 ga watan Janairu 2003, Sajan Kude Elisha 17 ga watan Oktoba 2011, Sajan Akfa Anite shi ma 17 ga watan Oktoba 2011, Sajan Ayere Fall 17 ga watan Oktoba 2011, sai kuma Sajan Ejemito Friday wanda shi ma ya fara aiki 17 ga watan Oktoba 2011. Jami'an da ake ci gaba da nema kuma sun hada da Sufeto Onoja Daniel Enlisted da Sufeto Onoko Felix da Sufeto Emmanuel Okafor Enlisted da Sufeto Joel Hamidu. Akwai kuma Sajan Moises Edube da kuma Sajan Srelid Okori, in ji sanarwar. Ya ce za a yi bikin binne waɗannan jami'an a Abuja ranar 5 ga watan Afrilu. Zuwa yanzu an kama mutum 5 da ake zargi da hannu cikin kashe jami'an. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karanku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe a danna like sannan a yi comment.